tarihin rayuwa ya rabi ka dafa ni waka ba samu ciki in kare lami lafiya a yau zan wake garin mu filin ya gari mai laya filin ya gari mai daɗi filin ya gari mai ni'ima filin ya gari mai daraja filin ya gari mai albarka filin ya can aka yi hannu filin ya tushe na ce filin ya can ne rayuwa ai dole na wake garin mu filin ya gari mai laya filin ya gari mai ni'ima filin ya gari na ce na ce ai dole na wake garin mu ku yi min afuwa masoya waka koyo nake yi ku yi min afuwa yan uwa ni waka koyo nake yi wata rana sai labari komi yana da lokaci yanzu muna Libya ni da sauran abokai Allah ya bada sa'a abokai na kuna ji Allah ya taimake mu abokai na kuna ji Allah ya ba mu rabon mu Allah ya ba mu rabon mu Allah ya ba mu sa'ar mu abokai na kuna ji ina waka sanu sanu wayansu suna kushe ni wayansu suna zagi na wayansu suna ce ni na haukace ne ni ban kallon su ba dan na san duniyar ga hakuri ne magani ni ban kalle su ba na basu da kushe hali ai komai yana da lokaci komai yana da lokaci komai yana da lokaci ai komai yana da lokaci Tausan siti na filinge mai wake na filinge ga dangari na filinge kutaka en filinge kutaka en filinge ga wakar ku filinge ga wakar kurfayawa tausan ne na filinge mai wake na filinge tausan ne na filinge mai wake na filinge ina godiya masoya ina godiya abokai ina godiya kanina ina godiya naina wata rana da mu ne za a yi wata rana da mu ne za a yi lokaci na zuwa Allah ka ba mu lafiya mori lokacin Tausan City ne yaron nan na filin dan filin gari mai martaba dan filin gari mai laya dan filin gari mai ni'ima dan filin gari mai daraja filin gari mai albarka filin gari mai daraja filin gari mai daɗi ai filin gari mai ni'ima ina yin ku yan filin ni walla kuna birge ni yan filin kuna siga ni yan filin kuna birge ni